الله لمن حمده. اللهم ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم. السلام عليكم. Salamu alaikum jama'a 'yan uwa musulmi. Ga wani bawan Allah ɗan uwanku yana cikin wani yanayi na rayuwa. Yara ne da ni almajirai wanda nake koyarwa. Ina cikin yanayi, ina buƙatar taimako, ina buƙatar agaji. Nauyin da yake kaina Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne isa ne. Kuma kowa ya riga ya san wannan yanayi na wannan rayuwa da ake ciki. Babu wanda baya buƙatar taimako. A samu wani bawan Allah dan annabi wanda zai sai mun leta hais a rinka kawo mun balas ko a kori kura kanta ko kuma a taya ni da wannan nauyi da yake kaina a taimaka min a agaza min a dubi girman Allah ba dan ni ba dan halina. Jama'a a taimake ni ba dan ni ba dan halina ba, ina cikin wani yanayi. Idan na yi muku ƙarya Allah yana ji na yana gani na. Idan na yi muku ƙarya Allah ya saka da alkhairi, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. A taimake ni, ina cikin wani yanayi na rayuwa. Ba sai na rantse muku ba, na gode madalla. Allah ya saka da alheri. Na gode malam, Allah ya saka da alheri. A taimake ni, ina cikin wani yanayi. Ba sai na rantse muku ba. A taimake ni. Ranka ya dade. Na gode malam, Allah ya saka da alheri. Na gode madalla. Na gode madalla. Na gode madalla. Allah ya saka. Na gode malam. A taimake ni. A taimake ni. A taimaka min, ina cikin wani yanayi. A taimake ni a sai min leta hais a rinka kawo min balas dan Allah. Ku taimake ni ko a sai min a daidaita sahu keke napep a rinka kawo min balas. Allah shine shaida, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa asiri. A taimake ni dan Allah ba dan ni ba dan halina ba. Ina cikin wani yanayi na rayuwa. Ina cikin jalali da jalala ya jama'a, ku taimake ni in uwa musulmi. A taimaka min, a taimaka min, a taimake ni, a taimaka min jama'a. والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. والله duk abin da kuka taimake ni da shi ba almubazzaranci zan yi da shi ba. Ina cikin wani yanayi, ina buƙatar taimako, ina buƙatar agaji, ina buƙatar a agaza min. Duk wanda ya agaza wani Allah zai agaza masa. Ba ni da yadda zan yi, ba sai na rantse muku ba. Duk wanda ya bayar akwai inda zai je ya karba inda ya kuna. A taimake ni, duk wanda ya bayar Allah zai bashi, wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. A taimake ni, wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Duk mutumin da ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Duk wanda ya rufa wani asiri Allah zai rufa masa. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.